yasa kika yi haka? Me yasa kika yi dare ne? Kin jefa rayuwata cikin masifa, ukuba, ta yadda ba zan iya cire kaina ba. Kina tunanin Allah zai barki? Sam, ba zan taɓa yafe miki ba. Ki rusa min tanadi na. Da burika na duka ba wanda zai cika yanzu. Allah ya isa. Sunana Adam Abdullahi Zango, Alhamis ɗan gata a cikin shirin Farin Wata Sha Kallo. Farin Wata Sha Kallo shiri ne da ya kunshi abubuwa da dama na ban mamaki. Duk wani abu da ka sani yana iya faruwa a cikin masana'antar industry na waka da irin kalubale da gwagwarmayan da mawaka suke yi kafin su ci magaci yana nan a cikin wannan shiri. Kun san mutane da dama a rayuwa daga taimako suke shiga cikin matsala. Za ka yi ƙoƙari ka yi abu don Allah amma daga baya kuma sai koma ya saka a cikin wani yanayi. A kowane lokaci idan iyaye ba su baka go ahead akan duk wani abu da aka yi a rayuwarka ba, ka je ka saka kanka dole kai sai ka yi, to za ka ga mutum ya shiga cikin matsala. Shine abin da ya faru da Alhamis. Mahaifinsa bai yadda ba, ya ma yi masa bakin cewa duk ranar da ya je ya nuna fuskarsa a duniya to bai yafe masa ba. Kuma daga ranar da daukaka ta zo masa, ranar da zai fara samun wani abin daɗi a cikin harkar waƙar da yake, a wannan ranar ya shiga masifar da baya fatan wani ma makiyinsa ma ya shiga irinsa. Da haka dukkan abin da za mu yi ya zama da cewa iyayenmu sun sa mana albarka a ciki, to mu ma za mu ga da kyau. Farin Wata Sha Kallo shine shiri na farko mai dogon zango wanda ni ko in ce kamfani na suka ɗauki nauyi, shine na farko. Kuma kamar yadda na saba kawo muku waƙoƙi da fina-finai masu kyau, masu ƙayatarwa, masu inganci, ba haka zalika wannan shiri na Farin Wata Sha Kallo web series ne mai inganci, mai kyau, wanda zai burge ku. Na tabbatar da bana ba ku kunya, kuma ba zan ba ku kunya ba. Don haka ku kasance tare da ni da jama'ata da dukkanin ma'aikata da jaruman da suka fito a cikin wannan fim na Farin Wata Sha Kallo. Ka zama na farko a gaban wayarka ko talabijin ɗinka domin kallon wannan shiri da misalin karfe 8. Kada ka bari a baka labari. Farin Wata Sha Kallo ɗaya ne tamkar da 10.